Assalamu alaikum warahmatullahi ƴan gurin masoya Indiya ya wajen. Da masu buƙatar Indiya sababbi Hausa ku biyo mu cikin wannan group ga lamba nan tana kan wannan takan foton nan. Daga masu buƙatar Indiyoyi sababbi Hausa muna da group namu na Indiya Hausa fassarar Sultan Algaita sababbi duka. Idan kana cikin wannan gurin za ka same su duk kuma ɗan Indiya da duk kana son nan ko ya wuce in dai ka shiga group ɗinmu na kuɗi za ka same shi. Kuma dai wannan lamba dai ƙarshenta dai kamar da kuka ga na ƙarshen nan bai fita ba, 6 ne na ƙarshen nan ɗan shida. Da masu buƙata sai ya ɗauki wannan lamba sai ya yi mana magana. Wannan fim ana ce mai Mayaƙi. In ka shiga cikin wannan gurin namu na kuɗi za ka same shi kyauta. 500 ne wata in sha Allah. Da masu buƙata wasu za su ga kamar ba su iya biya, da masu buƙata ba su dibin wannan in sha Allah. Duk wanda ya ji yana buƙata ga lamba nan sai ya yi mana magana kan wannan. Wannan ɗan Indiya sabon fitowa ne gaskiya, yana da faɗa sosai da wanda bai yi kallon shi ba kada a ba shi labari. Ga lamba nan sai shi ɗauka shi yi mana magana ta kan wannan lamba in sha Allah. Kowacce ƙasa shi ke mu kuma mun yi ƙoƙari mu sa shi.